Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu koyi haruffan Larabci a sauƙaƙe. Darasi na 25. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun tsani akan harafin ghain. Yau kuma za mu tashi ne akan harafin fa. Ga yanda harafin fa yake zuwa a farkon kalma, ga kuma yadda harafin fa yake zuwa a tsakiyar kalma, ga kuma yadda harafin fa yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalansu kamar haka: filun, filun. Kun ga harafin fa nan ya zo a farko, sannan sai harafin ya, sannan sai harafin lam. To haka ake rubuta fa a ainihin farkon kalma. Qafala, qafala. Ga harafin fa nan ya zo a tsakiyar kalma. Harafin farko harafin qaf, na biyu harafin fa, na ƙarshe harafin lam. To ga yanda ake rubuta harafin fa nan in ya zo a tsakiyar kalma. Hatafa, hatafa. Ga harafin fa nan a ƙarshen kalma. Harafin ha ya zo a farko, sai ta ya zo a tsakiya, sai kuma fa ya zo a ƙarshe. To haka da ake rubuta harafin fa a ƙarshen kalma idan ya zo. Don haka harafin fa yakan iya zuwa a farkon kalma a dashi da kowane harafi, haka ya zo a tsakiya a dashi da kowane harafi gabansa da bayansa, haka nan kuma ya zo a ƙarshe a haɗa shi da kowane harafi. Sai harafi na gaba. Harafi na gaba shine harafin qaf. Qaf. Ga yanda harafin qaf yake zuwa a farkon kalma, ga kuma yanda harafin qaf yake zuwa a tsakiyar kalma, ga kuma yanda harafin qaf yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalan su kamar haka: qasata, qasata. Ga qaf nan ya zo a farkon kalma, kun ga kuma yanda ake rubuta shi. Qaf ya zo farko, sannan sin ya zo farko, sannan ta ya zo a ƙarshe, a tsakiya, sin a tsakiya, sai ta a ƙarshe. Kuma gashi nan haɗa qaf da sin, saboda ba matsala zai iya haɗuwa da kowane harafi. Miqsun, miqsun. Kuma ga harafin qaf nan ya zo a tsakiyar kalma. Mim ya zo a farko, qaf ya zo a tsakiya, sad ya zo a ƙarshe. Kun ga yadda ake rubuta shi a tsakiyar kalma kenan in ya zo harafin qaf. Falaqa, falaqa. Kun ga yanda harafin qaf ne yake zuwa ƙarshe, ga kuma da yake rubuta shi. Dan haka fa ya zo a farko, lam ya zo a tsakiya, qaf ya zo a ƙarshe. Dan haka muka duba za mu ga gaba ɗaya harafin qaf bai da matsala ya zo a farko, a haɗa shi da kowane harafi, tsakiya a haɗa shi da kowane harafi gabansa da bayansa, ƙarshe a haɗa shi da kowane harafi. Sai harafi na gaba. Harafi na gaba shine harafin kaf. Kaf. Ga yanda harafin kaf yake zuwa a farkon kalma, ga kuma yanda harafin kaf yake zuwa a tsakiyar kalma, ga kuma yanda harafin kaf yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalan su kamar haka: kataba, kataba. Ga kaf nan ya zo a farkon kalma. To yana da kyau mu lura da yanda ake rubuta kaf a tsakiya a farkon kalma da kuma tsakiya da ƙarshe, domin yakan canza a farko, yakan canza a tsakiya, a ƙarshe ne yake komawa yanda yake. Da ga kaf nan ya zo a farkon kalma an haɗa shi da ta, harafin ƙarshe kuma ba ne. Da haka ake rubuta shi a ainihin farko. Samakatun, samakatun. Ga harafin kaf nan ya zo a tsakiya, ga kuma da ake rubuta shi. Sin ya zo a farko, sannan mim ya zo a bayan shi na biyu, sannan kaf ya zo a tsakiya, sannan ta'un marbuta ta zo a ƙarshe. Da haka ga yadda ake rubuta harafin kaf nan ya zo a tsakiyar kalma. Dikun, dikun. To gannan ga harafin kaf nan ya zo a ƙarshen kalma, kun yadda ake rubuta shi a ƙarshen kalma. Da haka dal ya zo a farko, sannan ya zo a tsakiya, domin dama dal ba zai da ya ba, kamar yadda muka yi a darasin baya. Sannan sai kuma ƙarshe aka haɗa ya'un da ainihin kafin. Da aka muka duba za mu ga harafin kaf bai da matsala ya zo a dashi da a farko a dashi da kowane harafi,
tsakiya a haɗa shi da harafi gabansa da bayansa, ƙarshe ma bai da matsala a haɗa shi da kowane harafi. Sai harafi na gaba. Harafi na gaba shine harafin lam. Lam. Harafin lam ga yanda yake zuwa farkon kalma. Lam ga yanda yake zuwa tsakiyar kalma. Lam ga yanda yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalansu kamar haka. Lama'a. Lama'a. A ga yanda lam yake zuwa a farkon kalma. Gashi nan daga lam ne farko, sannan muka haɗa shi da mim, sannan kuma harafin ƙarshe muka haɗa shi da ainun. Don haka lam bai da matsala ya zo a farko a haɗa shi da kowane harafi. Salama. Salama. Kaga ga yanda lam nan yake zuwa a tsakiyar kalma. Gashi nan mun rubuta shi a tsakiyar kalma. Sin ya zo farko, sannan lam ya zo a tsakiya, sannan mim ya zo a ƙarshe. Don haka lam bai da matsala ya zo a dashi da harafi gaban shi da bayan shi a kowane lokaci. Basala. Basala. Kaga ga lam nan ya zo a ƙarshe. Ba'un ya zo farko, sannan sad ya zo a tsakiya, sannan lam ya zo a ƙarshe. Idan ka duba za ga gaba ɗaya lam bai da matsala ya zo a farko a dashi da kowane harafi, a tsakiya a dashi da harafi gabansa da bayansa, ƙarshe a haɗa shi da kowane harafi. To wannan aje a duba su da kyau, duka harufan nan a kalle su da kyau, akwai kuma yanda tsarin su yake. Ku ci gaba da kasancewa da mu don samun darasa da suka shafi huruf da kuma ainihin sauran abubuwa da suka shafi addini. Mun gode. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga zo mana WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.